wata rayuwa, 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 wata rayuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Ɗan gari kana ina ne? Sarki ina bakin ruwa ina shan iska. Ka zo ka same ni yanzu nan ina nan gidan gona ina hutawa. To ga nan zuwa sarki, lafiya dai. Bari kawai ɗan gari ina cikin wani tashin hankali wallahi. Ina maganan da na gaya maka a waya kwanan baya. Yaron da nake tare da shi ne wanda nake Allah da shi. Na tura shi CID wurin wasu yaran da ya bani labari. Kwana biyu ban ga yaron nan ba wallahi. Na haibin cikin duniya na rasa ina zan ga yaron. Zamani kake baji da yango shi nake magana. To ai kai kwanan nan ne nake gaya maka. Dama guri na zo na same ka. Me ya faru? Kai dai kawai komai ma ya faru. Domin yaron nan naka. Domin da ka ba su kaya. Ka ce je kai maka ko ina ne. To fa ni fa na ji ana cewa su ƙaura sun kama shi. Sun kama shi? Sun kama shi to shi yasa nake hanzari domin na zo sai ka kiran ka yanzu. To kiran nan naka da ya zo shi ne nace an yi a daidai. Dan Allah yanzu me ne mafita? Me mafita dan Allah? Ka kwantar da hankalinka sarki idan kana da ni kamar kana da duniya ne. Komai ma zan iya yi maka akan Allah ya sai ka taimake ni akan wannan. Zan taimake ka za mu shiga duk inda za mu shiga sai mun nemo su. Wallahi ina tabbatar maka ka zan hakura fa. Yanzu abinda suka mun bai isa ba sai sun kama wannan yaron kenan. Yanzu ya za a yi ne? Fushinka fushina ne. Dan haka ka daina daga fushinka. Ka kwantar da hankalinka. Duk inda za mu shiga a area nan sai mun nemo duk inda suke domin mun je mun kwato yaron nan dan domin ba za mu bari su ci mutuncin sa haka ba. Bari na je gida na fito yanzu nan zan same ka anan dan Allah ka jira na je na fito. Kare ka damu sarki. Ka shiga ka fito yanzu nan za mu yi tsari. Kai dan leken asirin baba sarki. Yo baba sarki zai zo nan ba kowa ya zo nan kun wular da kai ba Allah zina. Ina son na ga baba sarki ya zo nan ne. Da na gani shi ba duk wanda ya ce zai shigo tsara ido. Arsa shi kawai. Dan iska kawai. Hai baba sarkin. Saura ka ba mu shi ne kace-kace da naman sa nan. Kwantar da hankalinka so nake sai baba sarkin ya ƙaru so. Rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta ne ka. Baba sarki ya zo magiyana da ku gudu yanzu nan. Ƙarya kake wannan.
Baba sarki ga yayi. Ba gaban ka bane. Sai ga tunda shi kawai. Sarari Ga aka yi ne. wani ƙwasa Kai ne. battar min wannan ƙaramin Allah gabana. An gama ƙaura. Kurga mishi mana. An gama. Kawish na dukkan nasa. Durkusan min da su. Waye shi? Gargarka ka kalle. Ya ba ka son kallon sare ka. Ka san a gaban waye kake na kanka kai. Wannan fa yana gabi da kuma. Wai, ya riga isa ka ja da gaura. Ƙaura kaman addan nan cire masa kai kawai. Ku kun isa, da har za ku kama sarki ku ce za ku illata shi ƙarya kuke in dai ina raye wallahi. Agoni ne gararren kwana